muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Godiya ga Rabbana kai mana zaɓi na kwarai, da ka ba mu jarumi ɗan kirki gashi sarai. Aiki gare shi tamkar ka tafila na kwarai, don gashi mun gani yayi mana babu zamba. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Jafar Ibrahim yau ni na zo da salo, waƙar gadon ga sarkin yaƙi sha kallo. El-Rufa'i mai rusau shi kuma ya canza salo, aiki ya tattago babu batun ajewa. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Al'umma na Kaduna sai fa mu duba mu gani, ko ina muka dosa aikinsa shi muke gani. Bangaren makaranta yayi gyara duk mun sani, aikin da yake yi don mu ne yake yi. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. In mun dubi Kaduna za mu ga duk ta canza, aikin gwanin maza ya wuce aikin banza. Addu'a muke a kullum Allah ka agaza, aikin da ya fara yayi mana ba tsayawa. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Bangaren ruwa wuta duk ya gyara su sarai, dam na Kaduna yayi mana aikin su kwarai. Shi yasa muke ta cewa ka tsaya karka karai, a jihar Kaduna mu kai ne za mu zaɓa. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. An koyar da sana'o'i kuma ba shakka, jari kararraba kowa ya shaida haka. A jihar mu Kaduna mai muke so banda haka, El-Rufa'i kai muke so kai za mu zaɓa. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Da zuwan ganin maza kowa ya gyara zama, masu amaja a aiki ya canza su kuma, adalin ma'aikata duk ya tura su sama. Aikin ka ya yi kyau alkare ka baba. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. El-Rufa'i ka janyo Iliyasawa ya tsaya, Asim nake fadi jagora na Zaria. Masoyin ka ne fashi karke shi ku yi tafiya, ko ina ka je da shi kar kai shakka baba. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Waƙar gwanin maza yanzu na fara shi kuma, makiyama sada na ce karyar ku kuma. Jafar Ibrahim ni ne babu tantama, El-Rufa'i ya kedi ku kai za mu zaɓa. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Baba Aru mai gida na ya ce gaisuwa, rara yana faɗin kai ne ba canzawa. Bandaro ya ce kwazarce ko zami natsuwa, roƙon mu Rabbana ya kiyaye ka baba. El-Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Kowa yana faɗin gafara sa babu kaho, El-Rufa'i ya ce kai ku gyara sai ga bijimi, giwa fata
ta rago sai a ja baya. Awaki suna ta kuka wai sun ga mama. Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Ni Jafar zane Jafirki zan yi tsayawa. Karshen cika cikin kuma ba canzawa. Masoya suna faɗin mu fito ba fasawa. Ranar muke jira kai za mu dangwalawa. Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna. 2019 ka fito kai za mu zaɓa. Rufa'i kai muke so Rufa'i kai muke so a jihar Kaduna.